Allah rayuwar nan wallahi billahi ga ran jin kashe kaina irin musiba irin wannan irin musiba ne na ga ran kashe kaina ba da kudin haya ba da abin da ga karnuka na tara gaba da ni ba na nake kaina ma ban ci ba bare karan ne ci ta Allah ruba na Allah ni ga yin Aisha ni ga kudin haya ya dame ni kana nan uwa ba da taimaka ban ci ba da taimake su mutane sai sun ga ka kusan mutuwa ka mutu a kai shinkafa gidanka wallahi ni garan jan ba da ramin mai aya man kashe kaina wallahi tallahi subhanallah ka tsaya mana kai ka tsaya mana subhanallah inna lillahi ku taimaka inna lillahi kai inna lillahi kai subhanallah inna lillahi inna lillahi ka bari mana me fari ne bayan Allah me ya faru za ku tura shi ne kan shi ne wallahi wai kashe kanshi zai yi kashe kanshi kuma wai fada nan gurin ya kashe kanshi ba Allah da Allah alƙawari ɗaya nake so ka min idan ka kashe kanka ina son riganka da takalmanka dan Allah ka taimaka